Nabs uban yan mai ne. Ya ne diksa, yankin alakuce ina fi jiwa ne. Zan kwada. Kowa ya mai ne ko? Lawe da jantin. Yau akwai data kenan. I'll get type and you. Kusan me? Idan fa ta fashe. Muna ji idan fa ta fashe. Muna jin ta mana. Idan fa ta fashe ku da ku addu'a Allah sa ta fashe. Allah sa ta fashe. Na san fa din nan za ta fashe kudin gonan baban mu duk ni na kace baran dawo ba sai ran da in ta fashe. No fine ka aran miliyan 10 kan fa ta fashe zan sai homa zan sai kaji miliyan 10 zan cinye kashin sai ka kai bola. In fa ta fashe na fi kowa kudi in fa ta fashe zan kashe kudi in fa ta fashe ku kira ni shugaban kasan China. Idan fa ta fashe muna ji idan fa ta fashe muna jin ta mana idan fa ta fashe ku da ku addu'a Allah sa ta fashe Allah sa ta fashe kawai sha'aninki yan mata kare da gidamu zan siya miki motan 180 Range Rover Audi kai har da Hajiya Balu baje je ku baje idan bai ta fashe Jamaica za mu wuce da wiwi za a dinga yi wa mata wankan jego baba ga wannan ku sai karago ku ci rogo ni bana yi ga duniya sai a gaida su gwaggo idan bai ta fahe a radu ni na bar boko na yi alkawarin sai na mai da kowa psycho. Duk wanda yake bin gwamnati bashi idan ta fashe ni nan zan biya shi da faɗe zan kashe rikicin asu basu wanda za su sa a asusu wutan nefa sai koma 247 ni nan zan koma biyan CR7 da dan gwata ma zai dawo yaro na ne shi ma dan tata zai dawo yaro na ne shi ma Bulgate ai yaro na ne baba Buhari kamar dan aike zan fito neman shugaban kasa a London garin mu ta koma United Kingdom zan saya jiragen sama guda koma motoci kuma a gida na zan noma sayan garuruwa da kudin zan soma zan sai Najeriya in rushe igina. Allah sa ta fashe. Allah sa ta fashe. Mai dawa idan fai ta fashe da yawa na san za a yi hauka. Yanzu ma yaya bari ku ji lissafi na in ta fashe. Idan fai ta fashe zan gina muku gida a sama. Idan fai ta fashe Tinubu ma fa sai dai ya labe dan kuɗi na sun fi karfin a kashe ko konawa za a yi fa za a dade. Zan saya Dubai in shuka dawa in sai America dan soya masa. Sallar asuba in yi a China a Zahar in yi a Saudiya. Idan fa ta fashe muna ji idan fa ta fashe muna jin ta mana idan fa ta fashe ku da ku addu'a Allah sa ta fashe Allah sa ta fashe. Zan gina upstairs mai hawa 100 kowane hawa sai an yi gida 100 zan ba makiyi na jarin da Dangote zai fara jinjiri kuma in ba wa tsohuwar budurwa na kyautar dala tiriliyan 100 hauka ake yi ne in baka faida yaka bani GLK hauka ake yi ne ka auri kanuwan mu baka mining tukanin babadi na ta fashe yan anguwa mu shagu suka hada kai suka tsaya mullan gurusa da bugati kullun da zabe sai sun yanka dawi su soya su kawo mini a faranti. Idan fa ta fashe muna ji idan fa ta fashe muna jin ta mana idan fa ta fashe ku da ku addu'a Allah sa ta fashe Allah sa ta fashe. Allah sa ta fashe. Muna ji muna jin ta mana Allah sa ta fashe. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura.